Kuskuren yan Nigeria. Taliya ce sanadi. Ɗan ƙasa ni Najeriya ina yin wauta, tunda ana bani kuɗi da taliya na yi zaɓe. Yan ƙasa yan Najeriya kuna yin wauta, tunda ana ba ku kuɗi da taliya ku yi zaɓe. Ya Allah ka tsare mu bakin cikin su yayan mayu, ba su san talaka ɗan ƙasa ta ya zai rayu. Sun talauta mu sun mai da al'ummar mu marayu, mulkin kama karya ake mun zama bayi. Matsala a ƙasa ta har yanzu ba wani sauyi, kuskure na zaben kuɗi ba zan ƙara ba. Haɗa baki ku danne mai san ai gaskiya ku ɗauko jaki, ku kakaba wa al'umma shi yana yin ɗauki. In talaka ya taso ku sanya dokar mulki, kuna ganin ba Allah inda kuna kan mulki. Kuskure na zaben kuɗi ba zan ƙara ba. Yan uwana mata ku ne iyayen kowa, ku ake yi wa wayo ku zaɓi duk wani wawa. A karɓi katin zaɓen ku amai da ku zawarawa, wai da sunan tallafi an kakaba mana yunwa. Lokaci yayi da za ku daina tsoron gawa, kuskure na zaɓen kuɗi ba zan ƙara ba. Ga yunwa za ta kashe ni, an ban 2000 yau talauci yayi mun rauni. Kunci na rayuwa wallahi an jefa ni, lokacin zaɓe in ya zo za su tunani. Yanzu na gane azzalumai suna rusa ni, jiki magayi son zuciya ba zan ƙara ba. Ƙasa ta waɗansu ke morewa, na kasa gane hakan nai kama da mai zarewa. Ba ni son ci gaba baya kullum nake komawa, yaushe zan gane hakan har na yau gyarawa. Ni talaka da kunci kullum nake kwantawa, kuskure na zaben kuɗi ba zan ƙara ba. Bahaushe ya faɗa ran zane, ni akan kaina ɗan ƙasa na yau jan kunne. Dole in gyara in cire kwaɗai haƙƙi ne, shuka alkhairi kaji ko ina kake zaune. Zaɓi duk mai kishin kayin hakan nasara ne, kuskure na zaɓen kuɗi ba zan ƙara ba. Mulkin kama karya ke muna cin dusa, inda an ci amanar mu talauci a yorarsa. Lokaci ne da za mu haɗa kai ba wasa, to mu tashi mafarka manyan mu har da matasa. Kuskure na zaɓen kuɗi ba zan ƙara ba. Shugabana ba tausayi yana yaudara na, ya zalunce ni Najeriya ina zan sa kaina. Ya toshe hanyar da zan bi in biyo haƙina, ya hana ni in san muhimmancin ƙuri'ana. Ɗan ƙasa ni yau na shige a ƙangin bauta, zaben kuɗi ba zan ƙara ba. Rashin sanin ciwon kai na yi zan maimaita, in karɓi kuɗi gun zaɓe da taliya don keta. Yau ƙasa ta Najeriya hannun mamugunta, 'yan ƙasa ta Najeriya suna
suna fita cirani zuwa ƙasashe makwabta. Kuskure na